suka kyaga alamu ki yarda ki so ni na so ki so mai rufe sirrin mu kawai cikin na amma a gidan ku na turo dangin mu ziyar da su bani ke kawai ya daura auren mu na yi miki alƙawarin walla ban bari ki yi fushi cikin rai ban kallon gawa fi min uzuri idan na kira ta da mai cire damuwa mazo kusa da ni kake bar na kan gindimuwa sai idan ki cikin ido na akwai wani sirri a rayuwa ni ke na saka rai na gari ni ki zan mace ko na numfashi Thank you.